الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم الأحد 20 رمضان هجرة 1442 daidai da 2 ga watan 5 shekara ta 2021 zamu ci gaba tafsirin suratu shu'ara daga aya ta 105 insha Allah waɗannan ayoyi suna ɗauke da bayani akan wato kimar talakawa a wajen manzannin Allah kazzabat qaumun nuhin mursalin kazzabat qaumun nuhin almursalin mutanen annabi nuhu alaihi salam sun ƙaryata manzanni idh qala lahum akhuhum إذ قال لهم أخوهم نوح ألو كتشن دعون أوانسو عن نبي نوح عليه السلام يتي موسى ألا تتكون أشيب ذات بكيا يا الله با فتو عن نبي نوح يا يتنا تروى غمتا ننسى يتي موسى إني لكم رسول ني منزوني زوا غريكو أمين كما أمين تتشي فتو كورد غاكم سن توجم معاملة ني مي أمانة ني kuma ni manzo ne zuwa gare ku tunda wato ko riga kun sani ni ba makareci bane ba mai cin amana bane sai yace fattaqullaha sai ku kiyaye Allah ku kiyaye haduwar ku da Allah wa ati'un kuma ku yi min biyayya idan an bi Allah to sai a bi manzon sa yace musu wa ma asabukum وما أصالكم عليه من أجر كما بن نيمك بان ونلادا أكن سبا ما أصالكم بانا تنبيركو عليه أكن إسد ون منزنشي من أجر ونلادا بانا نيمك بان وتلادا إن أجري إلا على رب العالمين لادا تاب تكسن شيب فاشتنا بأينهن الله مهل تنتالي كيواتو الله شيني وند زي بياني وتوانا نكالو ميدا مكاكاران تا kusan su ne saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a cikin suratul shu'ara wato yana gaya mana cewa duka manzannin Allah saƙon su iri ɗaya ne domin za ka ga Allah ya kawo bayani game da annabi Nuhu inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wa ma as'alukum alayhi min ajrin in ajri illa ala rabbil alamin annabi hudu haka annabi salihu haka annabi lutu haka annabi shu'aibu alaihim wa ala nabiyyina as-salatu was-salam gaba daya wadannan manzannin sakon nasu kenan kowanne yana cewa ni ban nemi ku ba ni lada akan aikin isar da sakon Allah ba wanda wannan shi yake tabbatar maka su manzannin Allah wato tsarin wa'azin su iri ɗaya ne shine abinda suratul shu'ara take karantar da mu dukkan manzannin Allah
tsarin wa'azinsu iri guda ne. Annabi Nuhu alaihi salam ya ce wa ma as'alukum alaihi min ajri, ban roƙi wata lada a wajenku akan isar da wannan saƙon ba. In ajri illa ala rabbil alamin, lada na wato yana da lada din, amma ladar ba ta wajen mutane, tana wajen Allah da ya aiko shi. A suratu Hud aya ta 51, ya qaumi la as'alukum alayhi ajran in ajri illa ala alladhi fatarani afala taqilun, ya ku jama'ata bana neman ku bani lada akan wannan sako na Allah subhanahu wataala, karantar wanda nake muku game da addini, ban ce ku biya ni lada ba. In ajri illa ala alladhi fatarani, lada ta ba ta kasancewa face ga wanda ya kago halitta na. Afala taqiluna, shin ba ku hankali? Idan suna da hankali za su gane, duk wanda zai taho ya yi aiki bai nemi a biya shi ba, to ba shakka wannan alama ce take nuna mai gaskiya ne, turo shi aka yi. Ayoyin da suka zo da irin wannan bayanai suna da yawa, wanda yake nuna sha'anur rusuli alaihim salatu salawatullahi wa salamuhum, gaba ɗaya manzannin Allah haka suke cewa, kuma shi kansa annabi sallallahu alaihi wa sallam haka Allah ya masa umarni. Zaka gani a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani, misali a suratul An'am aya ta 90, Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wa sallam, qul la as'alukum alaihi ajran in huwa illa dhikra lil alamin. Allah ya ce ma annabi, ka gaya musu ban nemi ku bani lada ba, babu wani aiki na face tunatarwa ga duniya kawai, ban ce ku bani lada ba. Mun karanta a suratul Furqan aya ta 57, qul ma as'alukum alayhi min ajrin illa man sha'a an yattakhidha ila rabbihi sabila. Ka gaya musu ban nemi ku bani lada ba, duk wannan umarnin Allah ne ga annabi Muhammad. Ka gaya musu ban nemi ku bani lada ba, lada ta tana wajen Allah, amma wanda ke son ya kusanci Allah yana iya bada sadaka, yana iya taimakon addinin Allah, amma din ni a biya ni lada, Allah ya ce ka gaya musu a'a. A suratu Saba'i aya ta 47, qul ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum in ajri illa ala Allah wa huwa ala kulli shay'in shahid. A suratu Sad aya ta 86, qul ma as'alukum alayhi min ajrin wa ma ana min al-mutakallifin. A suratu Tur da suratu Al-Qalam Allah ya kawo aya iri daya, am tas'aluhum ajran fahum min magramin mufqalun. Ko ka nemi su baka lada ne saboda yawan tara da ka dora musu yayi yawa, shi yasa ma suka kibinka. To wannan dabi'a ce ta annabawan Allah, wato salon karatun su iri guda ne, babu wani annabin da zai ce ku biya ni saboda na isar da sakon Allah. Allah ya hada manzanninsa gaba daya a aya guda ta suratul An'am aya ta 90, yace ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Wadancan manzanni su ne fa wadanda Allah ya shiryar da su, sai kai kokarin kwaikwayon tafarkin su. Qul ma as'alukum alayhi ajran in huwa illa dhikra lil alamin. Kaga yana gwada halayen manzannin Allah tabaraka wa ta'ala iri guda ne. Muhammadu al-Amin Shankiti a Adwa'ul Bayan tafsirinsa a juz'i na biyu shafin 179 yace, yu'khadhu min hadhihi al-ayati al-karima, wadannan ayoyi daban-daban abinda suke karantar da mu, anna al-wajiba ala atba'ir rusul, duk wanda zai bi manzanni, min al-ulama'i wa ghayrihim, malami ne da sauransu, an yabzulu ma indahum min al-ilmi majjanan, kai kokari ka karantar da mutane kyauta. To idan ka yi ka bi matakin farko na manzannin Allah, min gairi akhdhi iwadh ala zalika, kar ka nemi sai an biya ka. Amma idan wani ya ce ga sadaka, wannan kuma daban, amma ka ce ba za ka yi abu na addini ba sai an biya ka, wannan ya saba mata farkin annabawa. Wa annahu la yanbaghi akhdhu al-ujra ala ta'limi kitabillah, bare har a tsara albashi da kai, la wa ala ta'limi al-aqaidi wal halal wal haram, zaka koyar da aqida, zaka koyar da addini, kace la budda in ba za a baka albashi ba za kai ba,
mutun ya tarje akan addinin Allah ya saba mutafarkin manzanni wa ya atadidu zalika bi ahadithin tadullu ala nahwihi in ka dubi bayaninsa ka koma ka dubi alqur'ani sai kaga haka yake duka manzannin Allah tabaraka wa ta'ala tafarkin su guda ne babu wani annabin da zai yi wa'azi face ya ce bana buƙatar lada to zaka ce manzanni ne banda mu ko ka dawo suratu yasin aya ta 20 Allah subhanahu wataala yace waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi tabaul mursalin ittabi'ul mursalin yace ku bi manzanni amma ba su kade bane ya qaumi tabaul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran kaga ba manzanni dai ba ku bi duk wanda mai nemi a bashi lada ba wahum muhtaduna alhali kuma suna kan shiriya wanda ya nuna ba manzanni kadai bane duk wanda zai koyi da manzon Allah to ya kamata ya tsarkake zuciyarsa niyyarsa ta farko ita ce samu ladan Allah ya samu kusantar Allah ba wai karatunsa aikinsa saboda ya samu duniya ba da zaran mutun ya kudurta haka a zuciyarsa to tafarkinsa ya lalace Allah ya tsare mu bai bi hanya ta manzannin Allah tabaraka wataala ba wannan kusan duk tafsiri in ka duba haka za ka gani abinda annabawa ke faɗa qul ma as'alukum alayhi min ajrin ban nemi ku bani lada ba idan aka ce min ajrin misali tafsirin at-tahrir wa tanwir min tafsir litahi Muhammad Tahir bin Ashur yace da Allah yake bayani akan ladan sai yace min ajrin dan ya nuna maka kowane irin lada wal ajru yasduku bi kulli naf'in dunyawiyyi duk wani amfani da dan adam zai samu na duniya to lada ne ya hasulu li ahdin min amalihi fayashmalul mal saboda ka in ka nemi dukiya nan ma haka lada ce wal jaha in ka ce a baka muqami nan ma lada ce wal ri'asa shugabanci nan ma ka mora wannan duk manzanni ba su bi shi ba falamma nufiya anhum an yas'alu ajran tunda Allah ya ce manzanni kada su nemi lada kowane iri faqad nufiya anhum an yakunu yarmuna min da'awatihim ila naf'in dunyawi wato Allah ya kawar da tunani na talakawa tunani na jama'a akan cewa annabawa suna karantarwa ne saboda su amfana saboda su samu wani matsayi ko dai na shugabanci ko dukiya ko wani mukami sai Allah yake kar ma ku nemi lada kaga wannan hikima ce ta Allah saboda ya tsarkake addininsa saboda mutane su gane annabawa ba su zo da wa'azi saboda su gina kawunansu ba to kuma wannan tafarki shine ake son duk wani mai bin annabin Allah ya bi wanda ba lalle bane wato ya kasance kai daidai kamar su amma ana cewa fa tashabbahu idza lam takunu mislahum yana da kyau a kamanta in ma ba za a yi daidai ba wato kullum mutum ya zama ya tsarkake zuciyarsa ladar Allah tashi masa ladar duniya idan har mutum ya tsarkake zuciyarsa akai duk wani aikin addini karka dauka isar da wa'azi kadai hatta limanci ladanci duk wani abin da ya shafi addinin Allah ne to bai kamata musulmi ya nace sai an biya shi kafin ya yi shi ba idan ko ya nace to ya tabbata ya bi tafarkin manzannin Allah Allah ka tare mu me yace gaba Annabi Nuhu ya sake maimaita wannan kalma fattaqullaha wa ati'un malaman tafsiri sun yi ta magana game da shi Annabi Nuhu Allah ya kawo wannan kalma sau biyu a labarinsa mai hikima saboda ya fi kowane manzo dadewa wato Annabi Nuhu alaihi salam ya fi kowane manzo dadewa kuma duk dadewarsa sakon da ya guda daya ce ittaqullaha wa ati'un ku kiyaye Allah kuma ku yi min biyayya qalu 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 suka ce anu'minu laka yanzu ma gaskanta ka ma bika ma yi imani wattaba'aka al-arzalun alhali makaskanta su suke binka as-safala idan an ce al-arzal ana nufin as-safal wato wanda yake makaskanci wanda bai da daraja wanda wannan shi yake nuna maka cewar annabi Nuhu alaihi salam wadanda suka fara bin shi talakawa ne wato wannan abin sha'awa ne saboda annabi Nuhu alaihi salam shine manzo na farko a duniya annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam shine manzo na ƙarshe a duniya, sai zama halayensu guda ne, halayensu siffa iri ɗaya ce. Wato mutane annabi Nuhu suka ce, yanzu kana son mu bika, alhali makaskanta su suke binka. Wannan ya nuna maka makaskanta su suka fara bin annabi Nuhu alaihi salam. Wato makaskanta su ne marasa gata. Idan an ce makaskanta su ne waɗanda ba su da ɗaukaka ta dukiya ko ɗaukaka ta muƙami. Kala sai annabi Nuhu ya ce, annabi Nuhu alaihi salam ya ce, wa ma ilmi bima kanu ya'malun, menene sani na game da abin da suka aikata? Innama li minhum bahiru amrihim duna batinihi, ni dai abin da nake lura shine zahiri, wanda ya bi ni nawa ne, a batini ko al'amarinsa yana wurin Allah. Lam ukallaf ilma batinihim, Allah bai ce in san meye batinin wani wanda ya bi ni ba, saboda haka duk wanda ya bi ni, ni a zahiri na ɗauka mutumin shirki ne. Wato wannan yayi kama da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo kissan a suratu Hud aya ta 27. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا عندهم كما الله يشي واتبعك الأرذلون دم أنا ديني سنة شوى مو ملورا يا كينوه دم تاني نسكي بنك دي مكت كان تاني وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا ملورا babu masu binka sai makaskanta a cikinmu, badiyar ra'ayi. Wa ma nara lakum alaina min fadlin, kuma kuma da kuke karban addinin har zuwa yau bamu ga wata falala da kuka samu akan mu ba. Bal nazunnukum kazibina, muna je zaton ku makaryata ne. A can gaba ya ce, wa ya qaumi la as'alukum alayhi malan in ajri illa ala Allah wa ma ana bi taridil ladina amanu, ya ku jama'ata ban nemi ku biya ni lada ba, ladana tana wajen Allah, kuma ni ba zan kori wani wanda ya yi imani ba, in ji annabi Nuhu. Wa ma ana bi taridil ladina amanu, innahum mulaqu rabbihim, za su haɗu da Allah mahaliccinsu. Walakin ni arakum qauman tajhalun, sai dai ni ina ganin ku mutane ne waɗanda ke da jahilci. Wa ya qaumi man yansuruni minallahi in taratuhum, idan na kori wanda ya bi ni, suna cewa sai ka kori talakawa sai mu bi ka. Sai ce, ya ku jama'a, to in na kori talakawan nan wa zai taimake ni in Allah ya kama ni, saboda addinin ba nawa bane, na Allah ne. Ya ce in kira mutane zuwa ga addini, waɗanda suka karɓa su ne musulmai, to talakawa sun karɓa sai na kore su. Afala tazakkarun, shin ba ku tunawa? Wa la aqulu lakum indi khaza'inullah, ban ce muku ina da taskar Allah ba. Wa la a'lamul ghaiba, wa la aqulu lakum inni malak, wala aqulu lil ladhi tazdari a'yunukum lan yu'tiyahum Allahu khaira, wadannan da kuka raina talakawan nan ban ce Allah ba zai ba su alheri ba. Allahu a'lamu bima anfusihim inni idhan lamina zalimin, yace musu idan dai har na aikata haka to na tabbata cikin azzalimai, saboda haka ba zai yi in kori wanda ya karba addini ya bi ni ba, domin hisabin sa yana wajen Allah. To idan ka dubi tarihin shi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zaka ga haka ya faru da shi, kamar yanda ya faru da annabi Nuhu alaihi salam, ya faru da manzon Allah, wanda ya zo a suratul an'am aya ta 52. Allah ya yi gargadi ga annabi, wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu ma alayka min hisabihim min shay'in wama min hisabika alaihim min shay'in. Allah ya ce ma annabi, kar ka yadda ka kori mutanen nan da ke bautar Allah, waɗanda suke ibada suna zikirin Allah safe da yamma, suna ibada ba su da wani abu face neman yardan Allah. Hisabinka baya kansu, hisabinsu baya kanka. Sai Allah ya ce ma annabi, fatatrudahum, in ka kori wani fatakuna min adh-dhalimin, to zaka tabbata cikin azzalimai. Kaga sai kama da abin da annabi Nuhu yake gaya wa mutanansa, in na kore su to ina cikin azzalumai. Shi ma annabi Muhammad Allah ya ce masa, in ka kori talaka to kana cikin azzalumai. Ya gwada maka waɗanda suka fara bin annabi Nuhu alaihi salam talakawa ne, waɗanda suka fara bin manzon Allah annabi Muhammad talakawa ne. Wato
sai daga baya manyan mutane ke shigowa. To waɗannan manyan mutane maimakon ya zamanto masu son addini ne lahai suke cewa mu ba mu son haduwa da waɗannan. Akwai hadisin da Sa'ad bin Abi Waqqas ya ba da labari wanda mun gabatar da sharhin wannan a tafsirin suratul an'am. Wato Sa'ad bin Abi Waqqas yana ba da labari lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Makka a farkon musulunci, yace kunna ma annabi sittata nafarin, akwai lokacin da iyakan mu mutane shida a musulunci gaba daya, mutane shida a lokacin. Fa qala al mushrikuna lin nabi, sai kafiran Makka suka ce ma annabi, iturud haula'i la yajtari'una alaina, ka kori waɗannan talakawan saboda gaskiya ba za mu yadda, wato muna hada sahu da su ba, ba za mu yadda su raina kimar mu ba. To a lokacin nan, kamar yadda shi Sa'ad bin Abi Waqqas yake faɗa, wa kuntu ana, har ma ya kirga mutanen da ke tare da manzon Allah, akwai Abdullah bin Mas'ud, akwai shi, akwai Bilal, akwai Sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Ali bin Abi Talib, yana cewa wa rajulani nasitu ismuhuma, akwai mutum biyu da na manta sunayensu. Wata riwayar ta nuna cewa Sayyidina Abubakar ne da Sayyidina Ali. Lokacin musulman kenan maza iyakansu, iyakansu kenan, sai kuma manzon Allah. Kafirai suka ce, Muhammad akwai alama gaskiya ga addinin ka din nan, to amma dai a fara koran waɗannan sai mu shigo. Fa waqa'a fi nafsi rasulillahi ma sha Allahu an yaqa, sha'awar musuluntar waɗannan manya ta shiga zuciyar manzon Allah, ba wai ya kori talakawan ba. Fa haddasa nafsahu, annabi ya fara tunanin ya za a tsara. Ai in ka lura, in ka shiga coci zaka ga tsarinsa daban ne da masallaci, ko za ka ga akwai kujeran manya, akwai na talakawa, akwai na waye. To manzon Allah har ya fara tunanin ya kamata dai a tsara irin haka din, a tafiyar ya zama akwai gefen manya, akwai na ƙanana. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce annabi ya fara tunanin, sai ga ayan nan ta sauko, wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Kaga shi manzo Allah ba koran su zai yi ba ma, tsarawa sai Allah yake korani. Ka tsara me? Kar ka yadda ka kori wanda yake bautar Allah safe da yamma. Yuriduna wajhahu, hadisin yana sahihu Muslim, kitabu fada'il sahaba, wanda yake nuna falalan Sa'ad bin Abi Waqqas saboda yana cikin waɗanda suka fara musulunta a tarihin musulunci. Shi yake ba da labarin wannan hadisi, shi ne hadisi na 2413, yana sunan Nasa'i. Wato yanda dai ya faru da annabi Nuhu alaihi salam, haka ya faru da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da'iman ɗabi'ar kafirai iri guda ce a kowane zamani, kuma a ko'ina, saboda ka su kafirai suna ganin ba daidai bane a samu cuɗanya tsakanin manya da ƙanana. Shi ko addinin Allah ba haka yake ba. Akan haka malamai suka yi sharhi, suke cewa wanda ya nuna maka cewar saƙon da annabawa suka zo da shi duk iri guda ne, tunda an bayyana zamanin annabi Nuhu haka ya faru, aka bayyana zamanin annabi Muhammad haka ya faru, kaga zamanin manzo na farko, zamanin manzo na ƙarshe, ya nuna duk manzannin da ke tsakiya su ma abin da ya faru da su kenan. Kaga manya ba su san haduwa da wato makaskanta ta wajen bin annabin Allah, kuma hakan sai zama dalilin da yasa shaidan ya batar da su. Da zaka samu har yanzu magana da muke, har yanzu akwai mutumin da baya sha'awar ya shiga masallaci ya hada sahu da talaka, har yanzu, wanda shi zai gwada maka kafirci ne wanda shaidan ya dasa a zukatan yan adam. Don haka yasa tun zamanin annabi Nuhu yana nan har zuwa yanzu. Idan ma zaka ga mutum da zaran ya samu matsayi, to so yake ya ga ai addinin kansa, shi kansa addinin nashi daban ne da na talakawa. To kuma manzon Allah bai tsara haka ba. Wanda in ka dubi majmu'u fatawa a mujallal na 10:37, malamin ya kawo sharhin wannan aya game da tarihin annabi Nuhu alaihi salam da kuma annabi Muhammad. Wa amma qawluhu fasbir nafsaka, domin sau biyu Allah ya yi gargadi ga manzon Allah, sau biyu a cikin Alkur'ani. Na farkon su shine a suratul Nahl, a suratul An'am,
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. To sannan kuma ai akwai a suratul Isra, inda Allah tabaraka wa ta'ala a suratul kahfi aya ta 28, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, yace ya Muhammad kai hakuri ka zauna da wadanda ke bautar Allah safe da yamma. Yuriduna wajhahu, suna neman dacewa da yardan Allah. Babu manufa gare su, face ya za a yi su samu cimma fuskar Allah a kiyama. Wala ta'du aynaka anhum, kada idanunka su ƙetare waɗannan, kada idanunka su ƙetare waɗannan, turidu zinatal hayatid dunya, saboda kana son ƙawa ta rayuwar duniya. Kaga faɗa ake wa manzon Allah, kar ka yadda saboda son rayuwar duniya idanunka su ƙetare waɗannan talakawan masu bautar Allah. Sai ya ce wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina, duk mutumin da zuciyarsa ta shagalta babu addini, komai girman sa yi watsi da shi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wattaba'a hawahu, ya koma sauransa kawai ke bi. Wa kana amruhu furta, ya'ni mujawizan lil haddi, ya kasance mutum bashi da wani abu sai ƙetare iyaka, sai zama kai kana sha'awar wannan. Allah ya ce ma annabi kar ka yadda. To kaga tsoron Allah shi ake dubawa. Ga waccan aya ta suratul kahfi aya ta 28, ga kuma aya ta 52 ta suratul an'am, wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, inna hataynil ayataini nazalata fil mu'minin al mustad'afina lamma talaba al mutakabbiruna an yub'idahum an nabiy an sallallahu alaihi wasallam anhu. Allah ya saukar da ayoyi nan guda biyu ga annabi saboda wato lokacin da manyan mutane suka buƙaci manzon Allah ya kori talakawa sai su shigo, sai Allah ya ce a'a bai zama. Fanahahu Allahu an tardi man yurid wa Allah, Allah ya ce baka isa ka kori wanda yake neman dacewa da yardan Allah ba. Wa in kana mustad'afan, koda ya zamanto mai rauni, summa amarahu bi sabri ma'ahum, sai Allah ya yi masa umarni kai hakuri saboda zama da su kuma sai da hakuri. Manzon Allah ya ce masa kai hakuri, wasbir nafsaka, da farko ya ce la tatrud, kar ka kora, shine suratul an'am. Na biyu suratul kahfi, kai hakuri. So idan aka ce kar ka kori kowa, sai a ce to kai hakurin zama da kuma waɗannan din. Wa kana zalika qabla alhijrati ila almadina, wanda ya zama kafin hijiran manzon Allah zuwa Madina, Allah ya masa wannan umarni. So wannan ya gwada cewar Allah yana son mutumin da ya nace yana bautarsa. Shi yasa Allah ya bada siffansu ta ibada safe da yamma. Sau da yawa idan Allah zai yaba ma mumini, yana yaba masa ne da aikin da ya fi daraja. Waɗanda ke bautar Allah safe da yamma, shi yasa ibadar safiya da ibadar yammaci suna da muhimmanci. Ibadu guda biyu ɗin nan suna da muhimmanci, ko da dai ba su kaɗai ba ne. Wato Allah yana siffanta ibadar gaba ɗaya ta ne, sawa'un kanu min ahli sufa aw ghairihim. Domin a lokacin Abu Huraira shi ma ya bada labari, ya ce farkon musuluncin nan har zuwa lokacin da manzon Allah ya hijira ya dawo Madina, matalautan sun fi yawa. Saboda yawansu ta kai ga masallacin annabi aka raba gida biyu, rabi ya zama shi ne ainihin makwancin waɗannan talakawan, su ake kira ashabus sufa. Wanda shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ma annabi kai haƙurin zama da waɗannan, ko da matalauta ne waɗanda suke neman dacewa da yardan Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma shi Allah shi ya san baiwar da ya sanya ma mutum. Idan annabi zai yi kora, bai san waye yake kora ba. Za ka kori mutum matalauci a yau, baka sani ba kuma gobe mai Allah ya kaddara zai zama. Saboda haka yasa ba ka da ikon aiki da iliminka. Shine abin da annabi Nuhu alaihi salam yake gaya wa mutanensa, ya ce ban da masaniya game da su, hisabinsu yana wurin Allah. Idan na kore su, to na tabbata ina cikin azzalumai. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala sai ya zamanto ya tsara addinin kamar yadda ya taho a zamanin annabi Nuhu alaihi salam. Waɗanda suka fara karɓa, za ka ga matalauta ne, an ce akwai hikima cikin haka. Saboda idan mutum babba ne, yana da dukiya ko yana da mukami, tsoron mukamin yana hana shi ya gaggauta karɓan addinin Allah. Wanda kuma
dukiyarsa yakan yi dare darin karban addini saboda yana tsoron kada idan ya karba addinin ya talauce domin idan ya karba addinin idan dan kasuwa ne yana tsoron kostomominsa za su daina zuwa sayan kaya kaga zai talauce saboda kaza ka samu mawadaci da manyan mutane gaba daya ba su ne suke fara karban addinin Allah ba matalauta suke fara karba saboda su ba addinin da suka rasa dama can ba yi da jari mai karfi bare a ce ji tsoron wato kasuwancin nasa zai kare dan ya karba addini saboda haka sai kundun bala ya shiga musulunci to waɗannan matalautan su ne gimshikin ginin addini tun daga farkon duniya har ƙarshe wato shi yasa aka samu wasu hadisai na manzon Allah guda hudu waɗannan hadisai suke tabbatar maka kimar matalauta a wajen Allah subhanahu wataala na daya hadisin Sahal bin Hunayf yace kana rasulullahi yati du'afa al-muslimin wa yazuruhum shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya gidajen matalauta kaf marasa lafiya matalauta yaje ga da su ya'udu marabahu wa yashhadu janaizahum idan aka ce an yi mutuwa a ko ina ne aka yi mutuwa sai an zo an gaya manzon Allah ya rasulullah talakan nan na unguwa kaza ya rasu mu je janaiza ya rasulullah wani bashi da lafiya mu je mu gaida shi yanda annabi ya ba su ki muhimmanci a zaman sa na makka da zaman sa na madina sahal bin hunayf yake ba da labari lokacin da manzon Allah ya hijira ya dawo madina annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba matalakawa muhimmanci sawajen kulawa saboda su gane suna da kima a wajen Allah idan da ake annabi sallallahu alaihi wasallam zai daina halattar janaizarsu ya daina zuwa gaida marasa lafiyansu to kaga kenan za su fara tunanin anya kuwa kaga annabi ya taho ya yi watsi da mu ko dai annabi na mawadata ne to sai manzon Allah ya mai da himma ya mai da hankalinsa ga kowa hatta talakawa din hadisin yana silsilatu sahiha hadisi na 2112 na biyu shine hadisin Abdullah ibn Abi Aufa yace kana la ya'nafu wa la yastakbiru shi manzon Allah bai kyamar mutane manzon Allah bai girman kai waɗannan sifofi ka rike su da kyau idan kana son ka san sifar manzon Allah bai kyama kowa kyama ke sa idan an tsaya sahu ka ja kafa ka aiko baka san ba ko hada sahu da mutum ai saboda kana kyaman shi ne to ba halin manzon Allah bane la ya'nafu wa la yastakbir an yamshi ma'al armila wal miskin kana iya ganin sa yana tafiya da talaka ya rike hannunsa kana iya ganin sa ya tsaya da mace da mijinta ya mutu tana kawo complaint yana sauraronta fa yaqdi lahu hajatahu manzo Allah ya biya mar bukatarsa hadisin yana sahihu sunan nisa'i wanda wannan ya nuna halin manzon Allah saboda umurnin Allah Allah yace karka yadda ka kore su kuma yace kai hakurin zama da su to tunda Allah ya ce yayi hakurin zama da talakawa kaga dole manzon Allah ya gyara zaman shi saboda haka sai annabi ya gane a ce wani ba lafiya a je a gaida shi kaga an gyara zama kenan a wani ya rasu a je ai janaiza sannan idan mutum ya zo ganin ka idan dai ba akwai larura ba to ka saurara manzon Allah za ka ga ko tafiya yake idan mace ta yi magana sai annabi ya dakata ta gama bayaninta sai manzon Allah ya bada amsa sannan sai ya ci gaba da tafiyarsa hadisin yana sahihu sunan nasa'i hadisi na 1414 na uku shine hadisin sa'ad bin abi waqas shi sa'ad yana ganin wani babba ne yana ganin yana da girma ranan sai manzon Allah ya ce masa ya kai sa'ad inna ma yansurullahu hadhihi al-umma ko ka san dalilin da yasa Allah yake taimakon al'umma gaba dayanta Allah yana taimakon al'umma ne bi ba'ifiha ta dalilin masu rauni bi da'awatihim ta'addu'in talakawa wa salatihim da sallasu wa ikhlasihim da ikhlasin da suke ma Allah ta dalilin waɗannan Allah ke bada taimako ga al'umma gaba daya wato wanda ke nuna in ana neman a samu taimakon Allah to dole sai an taimaka wa talakawa idan aka taimaka wa talaka to addu'an nan da talaka ke yi Allah yana karba sallar da talaka yake yi Allah karba yana karba ikhlasin sa saboda shi zai yi aiki ne ba dan ya samu wani abu ba ba dan a yaba mar ba
yana yi ne domin Allah tabaraka wa ta'ala, to saboda ikhlasin sa sai Allah ya turo taimako ga al'umma. Annabi yake ga ma Sa'ad bin Abi Waqqas, kaga ya gwada cewar talakawa ta dalilin su ne ma ƙasa take ginuwa, ta dalilin su ƙasa ke samun taimakon Allah, wato idan aka yi watsi da su to nasara tana wahalan zuwa ga waɗannan mutane. Hadisin yana sahihu Sunan Nasa'i, hadisi na 1178, yayi babi musamman yace babul istinsaru bil da'if, sunan babin al-Imam an-Nasa'i, yace idan mutane suna neman nasara, ana neman taimakon Allah, an kasa samun mafita, to a nemo matalauta a ba su taimako, za a ga ifan Allah. A nemo talakawa a ba su taimako, saboda haka zaka ga mutum ya samu dukiya ya rabar matalakawa sadaka, ya ba su abinci su ci, wanda hikima ce. Abinda manzon Allah ya faɗa ne, in kana neman taimako a rayuwarka to taimaki talaka, da ka taimake shi addu'ar da zai yi Allah ya saka da alheri an gama, saboda shi duk abin da yake yi baya yin sa don duniya, don Allah yake yi. Saboda haka idan zai tafi sallah baya zuwa sallan dan an gan shi, saboda ya riga ya san dama ba a san shi ba, zai je ne domin Allah, ibadarsa domin Allah ce. Shi yasa manzon Allah ya ce wa ikhlasihim, saboda addu'ar su, sallar su, ikhlasin su, a dalilin haka Allah yake taimakon talakawa. Wannan yasa masana suka gane ashe idan ana neman taimako to a taimakawa talakawa, wanda yana sahihul jami'i sagir hadisi na 2388, kuma jagoran masana hadisi shine al-Imam al-Bukhari, shi ma haka musamman yayi babi saboda ya nuna maka muhimmancin taimakon talakawa. Yace babu manista'ana bid-du'afa'i was-salihin fil harbi, shi manzon Allah in zai tafi yaki sai ya dubi talakawa, sai domin da su za a ci yaki, wanda ke nuna maka idan ana zaune ana son a samu taimakon Allah to sai an hada da taimakon talakawa, idan yaki za a je ana son a samu taimakon Allah sai an hada da talakawa. Al-Imam Bukhari yace shi Annabi koda yaki za a yi yakan hada da talakawa don fatan cin nasara a wannan yakin. Ya kawo hadisin Abu Dardai, wanda hadisin Abu Dardai shine hadisi na 4, wanda yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ibguni fi bu'afaikum, idan kuna neman yarda na to ku kyautatawa maraunana, idan dai kuna neman yarda na in ji manzon Allah to ku je ku taimakawa masu rauni. Utlubu ribaya fi bu'afaikum, adubi masu rauni a taimaka musu, manzon Allah yake to za ku samu yarda na. Amma duk wanda bai taimaki talaka ba, ba shi ba samu yarda na. Fa innama turzaquna aw tunsaruna bi bu'afaikum, manzo Allah ya ce ai arzikin da kuke samu a duniya ma saboda talakawa ne, saboda masu rauni, gajiyayyu, ta dalilin su Allah ke saukar da ruwa, ta dalilin su Allah ke kawo tallafi, ya kawo taimako ga al'umma. Hadisin yana sahihul jami'i sagir hadisi na 41 da hadisi na 2896 da 2388, yana silsilatu sahiha hadisin 779 da sahihu targhib hadisi na 6, wanda wannan laƙani ne, laƙani ne, saboda idan ka lura ayar alqur'ani ta gaya mana ga abinda annabawa suka kiyaye, annabin farko, annabi Nuhu, annabin ƙarshe, annabi Muhammad, Allah ya ja hankalin su akan me, kar su yadda su nisanci mutumin da ya kusanci Allah, kada su yadda su yi watsi da al'amarin waɗannan matalauta marasa gata, marasa galihu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gane waɗannan matalauta masu bautar Allah tabaraka wa ta'ala suna da wata kima, idan da za a maida hankali a taimake su to za a samu ci gaba. Shine manzo Allah ke cewa in ma arziki ake nema a maida hankali ga talakawa. Yanzu ka dubi ƙauyukan mu arewa, ka je ƙauyuka ka ga talauci na iyaka, waɗannan da za a bi su ana taimaka musu ƙasa ta zauna lafiya. Abinda manzo Allah ya faɗa, saboda mutane ne waɗanda sun yadda da Allah, sun yadda da maganar manzon Allah, sun yadda da neman halal, su yi haƙuri da wannan halal ɗin, kuma ko da kaɗan ne, ba za su yi sata ba, ba za su buge ka ba, ba za su cuce ka ba.
to waɗannan da suke da irin wannan tawakkali a ƙarfafa musu sai a zauna lafiya. Allah ya samu gane. Shi yasa Ibn Hajar littafin Fathul Bari mujallal na 6 shafin 88 yana sharhin babin da al-Imam al-Bukhari yayi babu man ista'ana bi du'afa'i was-salihin fil harbi. Sai ce wannan hadisin anna du'afa'u ashaddu ikhlasan fid du'a'i. Hadisin manzon Allah ya nuna mana ko addu'a ake nema to fa addu'ar matalauta tafi ikhlasi akan addu'ar mawadata. Wa aktsara khushu'an fil ibadati, ibadar matalauta tafi samun tawali'u akan ibada ta mawadata. Li khala'i qulubihim an ta'alluqi bi zakhrafil dunya. Saboda misali Ibn Hajar yace kaga shi ta daka in ya zauna baya tunanin ya aje komai a gida, saboda haka zuciyar ibada kawai take. Amma yanzu kai idan kana da kuɗi ka tsaya sallah ka fara tunani to miliyan kaza na banki yana wancan account, anya wancan kuɗin ba a taba ba. Shine Ibn Hajar yace li khala'i qulubihim an ta'alluqi bi zukhrufid dunya. In ta gefen ikhlasi ne da ka dubi ibada biyu din ka san ta talaka ta fi ikhlasi. Idan ka dubi wato ta gefen addu'a zaka ga nan ma maida hankali ga ainihin addu'ar yana ga ibadar talaka. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kaddara su ke fara bin manzannin Allah. Akwai Muhallab bin Abi Sufra wani tabi'i yana cewa arada annabi sallallahu alaihi wasallam bidhalika tarki ihtikarin muslim fi kulli hala. Abinda annabi yake nufi ta karantar da mu kamar yadda Allah ya gargadi gare shi, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ja hankalin mu kada mu rena musulmi a kowane hali. Inda muka ga musulmi mu daraja shi, ba mu san ajiyar da Allah ya yi masa ba. Tana yiwa akwai ajiyar a duniya, tana yiwa a lahira ne. Wato shi musulunci abinda yake faɗaitar da mu a daraja ɗan adam gaba ɗaya bai ɗaya. Kada a samu ƙasƙantar da wani saboda wata siffa ta rayuwarsa, sai dai saboda biyayyarsa ga Allah ko rashin biyayyarsa ga Allah subhanahu wataala. Mai annabi Nuhu ya ce annabi Nuhu alayhi salam kamar dai annabi Muhammad, ya zama amsar guda ce. Dan in ka dubi ayoyin sai ka ga kamar magana ɗaya ce Allah yake da duka waɗannan manzannin. Annabi Nuhu alayhi salam yace in hisabuhum illa ala rabbi, hisabin talaka wannan baya kaina, yana wajen Allah mahaliccina. Law tash'uruna, da kun yi tunani da za ku gane. Wato wannan sai ya kama da shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam abinda Allah ya gaya masa, ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay'in. Haka Allah ya gaya wa annabi Muhammad, yace fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Shi kuma annabi Nuhu yace musu in hisabuhum illa ala rabbi law tash'uru, sai yace wa ma ana bitaridil mu'minin, ni dai ba mai koran mu'minai bane, inji annabi Nuhu alaihi salam. Karshe abin da ya gaya musu kenan, kuna so in kori wani, ba zan kori kowa ba. In ana illa nazirun mubin, ni ba komai bane face mai gargadi, mai bayyana gargadi na wanda ya karba to shine nawa. Qalu qalula in lam tantahi ya Nuhu, suka ce to kaga tunda basu ji abin da yake so ba to sai barazana kuma, idan ba za ka daina ba la in lam tantahi ya Nuhu la takunanna min al-marjumin, to zaka zama cikin waɗanda ake jifan su, wato suna cewa za su sa a jefe shi da duwatsu har ya mutu. Al-maktulina bil hijara. Qala rabbi inna qawmi kadzabun. Qala rabbi, yace ya Allah inna qawmi kadzabun, lalle jama'ata sun kareta ni. Yanzu dai annabi Nuhu alaihi salam ya kai kukansa ga Allah saboda ya tabbatar abinda suka faɗa za su aikata, tunda sun ce ya daina wa'azin gaba ɗaya, in ba haka ba za su hallaka shi. Sun ɗauki mataki, shi ma sai ya kai ƙara wajen Allah, sai ya ce ma Allah fa fataha bayni wa bayna fataha wa
فافتح بيني وبينهم فتحا الله كي هكونتي كهكونت ونهكونتي زكانينا دوتنا متانا ونجني ومن معي من المؤمنين كما الله كتير سدني دوتنا سكي تاردني واتونا مؤمني الله كي هكونتي زكان مدسو مكما كتير سدمو النبي نوه يعني متمكوان الله wannan kamar addu'a ce annabi Nuhu yake cewa Allah ka halaka su amma idan ka tashi halaka su Allah ka tseratar da mu amma bai ayyana irin halakar da yake son Allah ya musu ba shi dai kawai ya ce Allah ka yi hukunci tsakanin mu faftah bainana wa bainahum fathan wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin me Allah madaukaki yace faftah bainani wa bainahum fathan wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin فأنجيناه فأنزلناه ومن معه في الفلك المشحون فأنجيناه ومن معه الله مدوك كيشي سيمو كتير تدى أن نبنوه كمرين ديني ما فتو اندي كبو تاما الله كروك يا الله فكر ما كسامو شكا جراء إجابة الله دي أمسا اندي كاي أبن دا الله كي سن أي كابي أمر ننسا كروك يا الله فكر ما كشكا فأنجيناه الله يشي سيمو كتير تدى أن نبنوه ومن معه دو دا نسكي تارد شي في الفلك المشهون أتكين ونجرقي واندكي ما كاري ما كاريشيني المشهون المملوء ينا تكي من الناس والطير والحيوان كلها متانيني تنسايني دبوبيني الله يا ما كاري جرقين الله يشي المشهون الله كتير سنجر موان نجرقي Allah kadai san tsarin sa da kuma surar da Allah ya bashi wato mutane da dabbobi da tsuntsaye waɗanda suka shiga wannan jirgi sune kadai suka tsira shi yasa Allah ya ce a gaba thumma agarakna ba'dul baqin sa'annan muka nutsar wato da saura a bayan haka idan aka ce ba'du ana nufin bayan waɗannan da suka shiga jirgi to duk wanda ya saura fa an nutsar da shi a cikin ruwa me Allah ya ce gaba inna fi zalika la ayatan lalle cikin wannan labari akwai abin lura akwai abin tunani wa ma kana aktsaruhum mu'minin amma dai mafi yawan su ba su kasance ba su imani din ba Allah ka tare mu وإن ربك لهو العزيز الرحيم كما لله الله مهلكينك شيني مبوايي بابو ابين دي غاغاري شي idan aka ce Allah ya saukar da ruwan dufa na Allah al-Aziz ne kar ba kai mamaki idan aka ce Allah ya saka halittu gaba daya a jirgin ruwa Allah al-Aziz ne kar kai mamaki ba abin da ya gagara Allah idan Allah madaukaki yace ya tara mutane da dabbobi da tsuntsaye da kwari duk halitta dake duniya an sa ta a jirgi guda to wannan jarabawa ce gare mu zaka gaskanta Allah ko kare ta shi zaka yi kisa karshen magana Allah ya ce lahuwal azizu Allah al azizu mai buwaya ne babu abin da ya gagare shi shine al azizu idan aka ce Allah ya saukar da ruwan dufa na ya mamaye duniya karka kare ta Allah al azizu ne zai iya haka ba abin da ya gagare Allah tabaraka wa ta'ala ar-rahimu Allah mai jin kai ne wannan misali na annabi Nuhu alaihi salamu kenan sai ya kawo misali na gaba kuma yace Allah subhanahu wa ta'ala yace to adawa bayan tafiyar annabi Nuhu alaihi salam sai aka samu wata jama'ar kuma ta adawa mutanen annabi Hud kazzabat adunil mursalin wato adawa sun ƙaryata manzannin Allah zaka ga Allah yana faɗin haka kazzabat qaumun nuhinil mursalin mutanen annabi nuhu sun ƙaryata manzanni kazzabat adunil mursalin adawa sun ƙaryata manzanni alhali manzo guda ne saboda in ka ƙaryata annabi guda kama ka ƙaryata sauran ne kamar duka manzannin Allah ka ƙaryata shi yasa Allah yace kazzabat adunil mursalin adawa sun ƙaryata manzanni إذ قال لهم أخوهم هود لا تتقون a lokacin da dan uwan su annabi Hud alaihi salam
yace ala tattaqun ashe ba za ku kiyaye Allah ba kaga kalmar sa tayi kama da kalmar annabi Nuhu alaihi salam shi ma yace a gaba lalle ni manzo ne gare ku mai amana aminun fikum qabla risala tun kafin Allah ya bani manzanci kun sanni mai rikon amana ne wato Allah ya yi hikima duk wani annabin da za a tura shi da manzanci tun yana karami Allah yake tsara rayuwar shi saboda haka zaka ga annabi Muhammad tun yana karami bai taba zina ba bai taba shan giya ba bai taba sujuda magunki ba kuma mai rikon amana wato annabawa tun suna kanana Allah yake tsare su saboda in sun girma lokacin da suka ce Allah ya aiko mu sako wani ba zai ce kaji kuma wai sai yanzu ya tuba ya manta da shi muke zuwa masha Allah wato Allah baya son ma haka din saboda haka sai a tsare rayuwar annabi kafin lokacin da Allah zai ba shi manzanci kowane annabi fa kaji abin da yake faɗa inni lakum rasulun aminun aminun fikum qabla risala tun Allah bai bani manzanci ba kun sanni mai rikon amana ne mai gaskiya ne fa kaifa tattahimunani alyawm yau idan nace muku Allah ya bani manzanci taya za a yi ku zargin ni mace amana ne tunda ku riga kun san bayana ba makareci bane ba mace amana bane yanzu in nace Allah ya aiko ni kaga ba abin mamaki bane sai zama shi ma haka yace musu yace musu fattakullah ku kiyaye Allah wa ati'un kuma ku yi min biyayya kaga sakon guda ce a kiyaye Allah a bi manzon Allah ati'ullah wa ati'ur rasul shine dai maganar dukkan manzannin Allah a bi Allah a bi manzon Allah kaga idan kace kana bin Allah kana son manzo baka bi manzon ba aikin banza ne ba a ce a so shi ba a bi shi ko fattakullah wa ati'un ku kiyaye Allah ku bi ni Allah ka samu iya bin annabi sai ya ce wama as'alukum alayhi min ajr illa ala rabbil alamin wama as'alukum alayhi min ajrin ni ban nemi ku bani wata lada akan wannan sako da nake isarwa ba in ajri illa ala rabbil alamin lada na bata kasancewa face ga ainihin mahalicin talikai wanda shi ya aiko ni Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda zai bani lada kaga shi ma kalmarsa da irin ta annabi Nuhu alaihi salam maganar guda ce inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajri illa ala rabbil alamin to akwai abin da mutanen annabi Hud suke yi wanda mutanen annabi Nuhu ba su aikata ba sai Allah ya ba mu labarin sa annabi Hud ya ce musu atabnuna bi kulli ri'in atabnuna bi kulli ri'in ar-ri'u shine ash-sharaf yanzu kuna gini akan kowane tsauni ta'abasuna saboda ku yi wasanni malamai sun yi ta kokarin fassara wannan aya kamar misali ibn al-imam al-qurtubi tafsirin sa al-jami' al-ahkam al-qur'an yace atabnuna bi kulli mawdi'in murtafi'in ba kwa yin gida sai akan tsauni litushrifu ala sabila saboda ku samu daukaka akan talakawa wannan aibu ne fa taskaru minhum ya zama kuna izgilanci gare su saboda idan mutum ya gine akan tsauni yana hangen gari yana hangen duk abin da mutane ke aikatawa wato nan kenan ma'anar arri'u qusuran mushayyada suna gina benaye suna gina gidaje amma akan tsaunuka wannan fassara al-imam al-qurtubi fasara guda kenan kuma ita ce fasara da yawa zaka ga malaman tafsiri sun rinjaye akan ta wato adawa suna gine akan tsaunuka kuma wannan al'ada zaka ga har yanzu tana nan idan mutum yayi kuɗi sosai sai yaga inda yafi dacewa shine samu dutsen da yafi tsawo a garin yaje saya sai yayi gida akan shi idan kai gine a tsauni idan babu wanda ke sama da kai wato alamar kafi kowa a garin kenan kai ne babba kai ne makura wannan al'ada ce ta adawa kuma har yanzu tana nan saboda alfahari ne amma ba wai ginin kansa shine Allah ya aibanta ba ginin kansa ne Allah ya aibanta ba don kai gida babba wannan ba laifi bane amma shin kana bukatar babban gida din ko a'a
idan baka bukatar babban gida kai babban gida to almubazzaranci ne so su suna ginin ne saboda alfahari saboda nuna isa haza bidunil haja wa inna ma lil fakhri faqat amma idan Allah ya sa kana da babban gida saboda kana da mutane da yawa kai babban mutum ne kana da mutane kana yawan baki saboda ka sai kai gida mai dakuna 100 kuma zai wuya a ce waɗannan dakuna 100 din a sati ba a samu masu kwana a cikin su ba ba albuzaranci kai ba daidai ne kai daidai halin da ka samu kanka in ka dubi ta'aliki da marigayi Sheikh Albani yayi ma littafin silsilatu sahiha mujallal na 6 shafin 330 game da mas'ala ta gina gida yana cewa wa'alam anna al-murada min hadha al-hadith huwa alladhi qablahu wallahu alam inma huwa sarfu al-muslim an al-ihtimam bil bina'i wa tashyidihi wato shari'a bata cika son mutun ya maida hankali ma gini ba idan buƙatar ginin bai taso ba wa inna mimma la shakka fihi anna al-haja takhtalifu bi ikhtilafi a'ilati al-bani kai da zaka yi gida wato ana la'akari da meye bukatarka zaka samu wani matansa biyu wani matansa daya wani kuma matansa hudu yaransa sun kai 30 wasu 40 wani 50 so idan a ce mutun yana da iyalai da yawa killa wa kasra kaga yanayin gidan da zai bukata ba dai bane da yanayin gidan da wancan mai mata daya da yaro biyu zai bukata yani wa man yakunu mudiyafan sannan akwai mutumin da yake yawan samun baki saboda mai mulki ne yana yawan samun baki ko mawadaci ne wannan laysa kadalika wani kuma zaka samu tsawon shekara baya bako fa huwa min hadhihi alhaytiyya yatalaqa tamaman ma alhadith alladhi rawahu alimamu muslim akwai hadithin da alimamu muslim ya kawo wanda daga jabir bin abdullah al-ansari yace annabi sallallahu alaihi wasallam yace firashul lirajuli wa firashul limra'atihi والثالث للبيت والرابع للشيطان manzon Allah yace idan aka samu shimfida guda na mai gida ne ba laifi a samu wani shimfida na matar gida ba laifi a samu shimfida na uku na bako ba laifi na hudu annabi yace na shedan ne me annabi yake nufi da shimfida ta hudu a gida na shedan ne in ka dubi sharhin hadisin malamai suka ce eh a samu dakin da babu mai kwana a ciki saboda haka ka gina babban gida ga dakuna amma ba masu kwana to idan aka samu dakunan da babu masu kwana a ciki waɗannan dakuna shedanu ke kwana a cikin su wanda yazo a sharhin al-Imam an-Nawawi sahih Muslim juz'i na 7 shafi na 367 qala al-ulama ma'nahu anna man ma zada 'ala al-hajati fattikhadhuhu inna ma huwa lil-mubahati wal-ihtiyali wal والالتهاء بزينه الدنيا daidai bukata in zaka yi gida ba laifi bane amma idan gini ya wuce bukata to ya koma alfahari ta rayuwar duniya wama kana bi hadhihi sifa fa huwa mazmum irin wannan gini shari'a bata yadda da shi ba wa kullun mazmumun yudafu ila shaytan duk abin da shari'a bata yadda da shi ba sai a danganta shi ga shaytan shine annabi sallallahu alaihi wasallam yace idan aka samu shimfida guda na mai gida shimfida na biyu na mata shimfida na uku na bako na hudu na shedan wato abinda manzo Allah yake nufi idan an samu shimfidar da babu mai kwana a kanta shine bayanin al-Imam an-Nawawi amma idan ya zama kana da gida akwai dakuna sun yi 30 yaranka kuma sun kai ma 40 kaga kowa da inda zai kwana kenan wannan ba almubazzaranci bane Allah baya hana haka abinda yasa Allah ya kushe ma'adawa ta bakin annabi Hud alaihi salam atabununa bi kulli ri'in ayatan a karshen magana ta'abasun kuna ginin benaye akan tsaunuka kuna manyan gidaje akan tsaunuka kawai saboda wasa saboda don wasa ne alfahari da sauransu saboda ka nuna kai kudi bari kai gini akan tsauni wannan Allah ya haramta shi almubazzaranci ne sai yace watattakhiduna masani'a وتتخذون مصانع كنا ريقن manyan gidaje wannan fassara guda kenan al-masani' al-abniya fassaran Abdullah ibn Abbas kuna riqon manyan gidaje la'allakum takhluduna tsammanin zaku dawwama zaka ga mutumin da ya kai shekara 10 ana gina gidansa
shekara goma ana gini kawai ba a gama ba. To wannan in an gama ginin shekara nawa za ka zauna a ciki? Ya zama ana ta gina gida shekara da shekaru. Allah ya ce kamar za ku dawwama, ba dawwama za ku yi ba, shi gida zama ne na wucin gadi, na ɗan lokaci wanda za a ɗauke ka a kai makabarta. Shi ne Allah ke cewa a tattakhiduna masani'a, kuna gina ɗirka-ɗirkan gidaje, la'allakum takhluduna, tsammanin za ku dawwama. Kuma haka ne, yanzu in ka dubi yanda gidaje ke bala'in tsada a Abuja, idan aka gaya ma ga gidan biliyan biyu, biliyan uku, amma wani zai saya bai damu ba. Abinda kuma ba abin kushe ba ne don ka sai gidan biliyan biyu, biliyan uku, amma shin ka taɓa ajiye ma buta na naira goma a masallaci? Ba mamaki a cikin talakawansa, direbobinsa, ma'aikatansa akwai wanda ya kai wata biyar bai biya shi albashi ba. To kaga wannan alfahari ne na duniya, shi yasa Allah bai so. Duk abin da zai zama kayi shi ne saboda nuna isa da ƙasaita, Allah ya hana. Ya kamata musulmi ya zamanto tunaninsa makomashi, saboda komai daɗewa za a tafi. To annabi, wannan wa'azi ma ba na annabi Muhammad ba ne, sallallahu alaihi wasallam, wa'azi ne na annabi Hudu, wanda Allah ya kawo shi ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamanto wa'azi ne gare mu baki ɗaya, wanda shi yake nuna maka al'adar mutane guda ce tun zamanin farko. Amma a hakan akwai wanda Allah yake tsere karwa, sai ya ce wa idza baqashtum, wa idza baqashtum, idan za ku yi kamun laifi, za ku yi horo na laifi, baqashtum jabbarin, kuna horon da nuna ƙarfi, shi ma Allah bai so, wanda hali ne na adawa. Wato shi Allah subhanahu wa ta'ala yana son ka zama mai adalci, ko da kuwa an cuce ka ne, ko da an cuce ka ne. Don haka in ka dubi suratul ma'ida, Allah ya karantar da mu musulmai, yana cewa mu zama masu adalci, ko da kuwa wato al'amari ya shiga tsakaninmu da maƙiya ne. Misali a ce za ka ba da shaida a kotu, mahaifinka ko ɗan uwanka shi ne bai da gaskiya, ka faɗi gaskiya. To idan ma an samu mai laifi, in za a hore shi, a hore shi daidai laifi, kada ya zama mai laifi ana horonsa sama da laifin shi, wannan ba daidai ba ne. Wanda za ka ga yanzu da an ce ma ɓarawo ɓarawo, to mutane sai su bi shi, wani ma taya zai jefa mara, sai a nemo fetar a zuba, sai a bankauta. Haka Allah ya ce, kaga wannan horo ne da nuna ƙarfi wanda bai dace ba. Satar da ya yi, amma tabbata ya yi ta tukuna, don ba mamaki ɓarawan ya riga ya yi wani lungu. Shi wannan saboda rashin basira, mutane suka ɗauka shi ne ɓarawan, aka kama dukansa, kai ka zo ka kashe mara laifi, wanda yana faruwa. Saboda haka ya sa kullum abi ba'asi na al'amari kafin a yi hukunci, shi ne abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya shar'anta, kuma tun zamanin manzannin farko. Idan mutum ya yi laifi, to kada a hore shi fiye da laifinsa. Wa idza baqashtum baqashtum jabbarin, idan za ku yi kamu na horo, kuna kamun nan wato da nuna ƙarfi. Allah tabaraka wa ta'ala bai son haka, sai ya ce fattaqullaha, fattaqullaha wa ati'un, ya ce ku kiyaye Allah, ku yi min biyayya. Wattaqul ladhi amadakum, wallazi, wattaqul ladhi amadakum, ku kiyaye wanda ya baku. Amadakum shine a atakum, domin duk abin da kuke jin kuna da shi na dukiya, Allah ne ya baku. Ko da ilimi ne kake alfahari da shi, ka sani ilimin kansa Allah ne ya baka. Yanzu misali, duk ƙere-ƙeren da mutane ke a zamanin yau, kar ka ɗauka Bature ya gagara Allah, a Allah ne ya bashi. Domin baka ƙere-ƙeren sai da ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwar kuma wani ne ya tsara ya sa a ƙoƙon kanka, shine Allah. Abin da Allah ya yi nufin za ka iya tunani, shi kake tunawa. Yanda ka san mutum ne yana da kwamfuta, kwamfuta na abin da ka sa mata shine nata. Ba yadda za a yi kwamfuta ta yi wani abu saɓanin abin da aka tsara mata. To haka fa ɗan adam yake, Allah ya halice shi ya ba shi ƙwaƙwalwa, ya zuba a cikin ƙoƙon kansa, sai Allah ya yi programming ɗinsa. Idan Allah yana son a ƙera mota, sai ya jefa wannan tunani a ƙwaƙwalwar, saboda haka sai a ƙera motar yadda Allah ya tsara.
saboda ka duk ni'imar da Allah ya ba dan adam dan adam ya sani ba karfinsa bane Allah ne ya tsara zai samu abinda annabi wato Hud yake gaya musu wattaqul ladhi amaddakum ku kiyaye Allah da ya ba ku bima ta'lamuna abinda kuka sani duk ilimin da kuke da shi Allah ne ya ba ku ilimin da duk kuka samu ilimin daga Allah ne in Allah bai tsara ba wallahi ba za a yi ba saboda haka zaka ga wani bature a gabas ya kirkiro kaza wani a yamma ya kirkiro kaza amma kwakwalwar iri daya ce da kwakwalwar bature da bakar fata ai duk guda ne ko to Allah shi ke tsarawa ya jefa tunani a wancan kwakwalwa ilhama saboda haka sai a kera wannan a yi wannan abinda annabi Hud yake cewa allazi amaddakum bima ta'lamun bima ta'lamun duk ilimin da kuke da shi ku kiyaye Allah da ya ba ku Allah shi ya sa muku wannan ilimi sai ya ce amaddakum baya ga ni'ima ta ilimi Allah madaukaki ya ba ku kuma ni'ima bi an'amin ta dabbobi kamar shanu awakai raquma wa banin Allah ya ba ku wata ni'ima kuma ta haihuwa baya ga haka kuma Allah ya kara muku yace wa jannatin ga gonaki wa uyunin ga wato idanu ruwa yace inni akafu alaikum azaba wato annabi Hud yace ina muku jin tsoron azabar wani ne mai girma idan kun juya baya kun ki yarda da Allah subhanahu wataala ku ji tsoron Allah ranar da Allah zai kama ku abin ba zai kyau ba qalu sai suka ce sawa'un alaina qalu sawa'un alaina suka ce daidai ne gare mu awa afta ko kai wa'azi am lam takum min alwa'izina kuma baka zan cikin masu wa'azi ba duk daya ne ko kai ko kar kai ba wani tasiri wato suka gaya mu annabi Hud alaihi salam in hadha in hadha illa khuluqul awwalin wannan ba komai bane face ikhtilaqul awwalina min qablina kirkirar mutanen farko kafin zuwan mu mutanen da su suka kirkiro wannan suka tsara akan cewa ai nan gaba duniya za ta kare nan gaba za a tashi wannan mutanen farko suka tsara suka kirkiro abinda kake fadan duk tsari ne na da babu shi wato ba su yadda ma za a tada su ba sai suka ce wa ma nahnu wa ma nahnu bi mu'azzabin ba wanda zai tashe mu bayan mun mutu kuma babu wanda zai mana azaba idan ba ana maganar wai bayan an mutu za a tashi wannan mutanen farko su suka tsara ƙaryar ake ta yadawa kaga ba su yadda ba annahum ya'ishuna ma ya'ishu thumma yamutun wala ba'sa wala hisaba wala azaba saboda haka mutum zai rayuwarsa dan har yanzu akwai masu irin wannan tunani a yanzu haka akwai wanda ke ganin in yayi nisa a ilimi sai yake ai ba Allah Allah ka tsare mu daga irin wannan halaka saboda haka shi a ganinsa kowa ka gani wato dai ya zo duniya ne kawai by chance haka kurum sai aka halice ka waye halice ka oho shikenan dai wato ba mahalici su kafirai sun yadda da haka sai ya za a yi a ce ba mahalici in mutum yana da hankali yayi tunani ya za a yi a ce duniyan nan ba mahalici ba zai taba yiwuwa a ce shirme yayi halitta ba zai yiwu ba shine Allah ya ce fakazzabuhu sun ƙarya tashi Allah ya ce mun hallaka su me ya ƙarshen aya inna fi zalika la'ayatin lalla cikin wannan labari akwai abin lura ga mai hankali Allah ka sa muna cikin masu hankalta wa ma kana aksaruhum mu'minin Allah ya ce amma duk da haka mafi yawan su ba su zama su imani ba wa inna rabbaka wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim kuma lalle Allah mahalicinka mabuwayi ne Allah mai jin kai ne wato duk tsarin da wa'azin iri guda ne kuma yanda Allah yake kara bayanin kowanne manzo ya zama a tsari guda ne Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan abin da muka dace da fadansa daidai Allah ya gafarta mana kuskure
Allah ya kyautata imani a zukatanmu, Allah ya gafarta mana, ya gafarta mu iyayenmu, ya sa makomar mu tayi kyau. Allah ya sa aljanna ta zama makomar mu da zuriyarmu baki daya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi baynana wa bayna ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwin bihi alaina masa'ib ad-dunya. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.